Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallonmu da masu sauraronmu a cikin wannan shiri mai farin jini na Sirrin Kudi. Shirin Sirrin Kudi kamar yadda kuka sani shiri ne wanda yake wayar mana da kai akan maudu'an da suka shafi kuɗi. Abin da ya shafi tun daga neman kuɗi ma ya za a tanada kuɗi, ya ma za a haɓaka kuɗi da ma duk wani abu dai da ya shafi kuɗi. Idan ana maganar kuɗi to ana maganar sirrin kuɗi kenan. Ina muku lale marhabin da kasancewa da ku a cikin wannan shiri a yau ma Allah ya kawo mu ga munan za mu ɗora kamar yadda muka saba. Kamar kullum dai ni ne Gazala Ahmad kuma mai gabatarwanku na ko da yaushe a wannan lokaci. Yau ma Allah ya kawo mu domin mu ci gaba da shirinmu. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine abin da ake ce ma retirement planning, ma'ana tsari domin barin aiki. Barin aiki abin da ake ce ma murabus kenan da Hausa ko? To amma na san masu sauraro za su ce to ai wannan shiri na tsofaffi ne ko kuma a'a na ma'aikata gwamnati ne. Abun san ba haka yake ba. A cikin wannan shiri na yau za mu faɗa muku shin aka ce retirement me ake nufi, sannan kuma waye ne yake ritaya, shin ma'aikata ne kawai suke ritaya ko kowa ma yana ritaya. Bayan haka shin in aka ce retirement planning ta ya mutum zai tsara kuma barin aikin shi. Bayan haka kuma idan har ka yadda za ka tsara to me wannan tsarin ya kunsa kuma ya kamata mutum ya tafiyar da wannan tsarin bayan mun ji menene muhimmancin wannan tsari. Masu kallonmu da masu sauraronmu sai mu dukufa a cikin shirin idan kun shirya. Da farko dai kamar yadda na ce zan so yi magana akan retirement. Idan aka ce retirement me ake nufi? Retirement yana nufin lokaci ne a zango ko wani zango ne a rayuwar mutum wanda wannan lokacin mutum zai rage ko kuma ya dena abubuwan da yake yi yau da gobe domin neman kuɗi, domin neman abin da zai ce rufa makanshi asiri. An san ma'aikata gwamnati da retirement. Duk lokacin da aka ce retirement ma'aikata gwamnati su ne abin yake fara kawo ma, sannan kuma ana kallon ma tsofaffi kamar su ne kaɗai ake magana da su. To amma kun san Hausawa suna cewa a kwana a tashi, wata rana jariri ma ango ne. Wanda kake kallon ai shi ne zai ritaya yanzu ko shi yake shirin ritaya yanzu, shi ma akwai lokacin da yake tunanin cewa ainihin yanzu ma na soma, yanzu na fara, balle ai maganan kuma retirement. Abin da zai baka mamaki mai kallo da mai sauraro shine a ranar da ka fara aiki, idan ma kana aikin gwamnati, a ranar cikin cike-ciken da za ka yi za a tambaye ka retirement savings account naka ko kuma pension fund administrators naka. Domin me? Tun a ranar ake fara shirya maka ranar da za ka bar aiki. Kaman zuwa duniya ne, kowa ya zo sai ya barta. To haka aiki ma kowa ya shiga sai ya bar shi. Jama'a, ko da kai kake ma kanka aiki, ƙashin kanka ba wani kake ma aiki ba, akwai lafiya akwai rashin lafiya, akwai ƙuruciya akwai tsufa, akwai ƙarfi akwai rauni. Wata rana kana da ƙarfi, wata rana kana da rauni, wata rana kana da ƙuruciya, wata rana kuma tsufa ya zo. To haka al'amarin yake, wata ran kuma da lafiya, wata rana ma ba lafiya. So idan Allah ya baka tsayin rayuwa, wanda wannan yana cikin ilimin gaibi na Allah, shekara nawa za ka yi a duniya. To amma tun da dai baka da tabbacin kuma ba za ka jima duniya ba, to kaga kenan ya kamata ka shirya. To idan har Allah ya yi kana da tsayin rai a duniya, to lallai za a kai lokacin da dole ne ka yi ritaya, ko kana so ko baka so. Idan kuma aka ce ritaya baya nufin mutum wai zai daina aikin komai ya dawo gida kawai yana karanta jarida, domin shi ne yanzu aka sani da 'yan birni ritayan ma'aikata gwamnati. Ba lallai sai ka daina komai da komai ake nufin ka yi ritaya ba. Abin nufi dai lokacin da za ka daina neman abin da za ka ci da duk ƙarfinka da duk lokacinka, saɓanin yadda kake yi a yanzu lokacin da kake da ƙuruciya. Zai iya yiwuwa ka yi ritaya ka aje aikin da kake yi ko kasuwancin da kake yi ka bar ma yara su yi, amma sai ka karkata kana yin wani abun wanda yana da ɗan sauƙin yi, ko kuma abin da yake ba kullum yake buƙatan lokacinka ba, ko kuma ma ka tare gaba ɗaya ka daina neman kuɗi kai tsaye ka koma kana wasu harkoki, ya zama yanzu abin da ka shuka shine abin da kake girba. Wannan shine abin da ake ce ma retirement. Idan har kun fahimci zance na,
ya kamata ku san cewa da kowa ake wannan maganan, namiji ko mace, babba ko ƙarami, ɗan kasuwa ko ma'aikaci, kai ko ɗan ƙwadago mai buga-buga ma yau da gobe, shi ma wata rana zai ritaya kuma yana buƙatan ya saurari wannan maudu'i. Yanzu da muka ji me ake ce ma ritaya, sai mu yi bayani kuma idan aka ce retirement planning, shi kuma tsari domin wannan lokaci, me hakan yake nufi. Idan aka ce wannan tsari, yana nufin ka tsara rayuwarka a ɓangaren da ya shafi kuɗi, tunda muna magana ne na kuɗi, amma ba kuɗi kaɗai ba, har yanayin inda za ka zauna, rayuwar da kake so ka yi bayan lokacin da ka kai mataki na ritaya na murabus. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata ka yi lissafinsu, ka yi nazarinsu, amma wannan zai zama maudu'in wata rana. A yau za mu mai da hankali ne akan abin da ya shafi kuɗi, domin wannan shiri sirri ne na kuɗi, sirrin kuɗi kenan. Idan aka ce financial retirement planning a ɓangare na kuɗi, kamar yadda na fara gabatar muku, yana nufin tsari ne da za ka samar ma kanka ga duk wani abu da ya shafi kuɗi, domin lokacin da za ka daina aiki ya zama za ka iya ci gaba da ɗaukan nauyin rayuwanka gwargwadon yadda ka saba rayuwarka. Ko da ma ka rage wasu abubuwa, za ka rage ne domin wani yanayi aka cimma na rayuwa, amma dai yau da gobenka kana da hanya, ka shirya, ka tsara a cikin iliminmu na 'yan adam yadda za ka ci gaba da gudanar da rayuwarka. Wannan shine retirement planning a takaice. To me yasa mutum zai planning, me yasa mutum zai tsara domin wannan retirement ɗin? Dalili na farko shine rana ce wadda akwai yuyuwa mai ƙarfi na sai ta zo. Abin da zai hana wannan ranar ta zo mutuwa ce. Idan har ka mutu da ƙuruciyanka, shine zai hana retirement. A lokacin kayan murabus ne da duniyar ma gaba ɗaya, amma baka sani ba, ƙila kana da shekaru masu yawa a rayuwa, to za ka kai lokacin da ba za ka iya yin aikin ba, ko kana so ka yi, ba ƙarfi ko ba lafiyar yin aiki, ko kuma doka ta tursasa sai ka tafi. Wannan a ɓangaren ma'aikata gwamnati kenan. Abu na biyu, mutum yana son 'yanci, yana son hurriya, ya ji shi cewa yana da 'ya'yantu daga bauta. Don aiki da neman kuɗi fa bauta ne. Muna yi ne domin muna buƙatar kuɗi mu yi rayuwar da muke za ta amfanar da mu. Amma idan mutum yana da ya tanadi abin da ya san cewa zai ɗauki nauyin rayuwar shi, to za ka iya samu ƙila aikin da yake yi ba ma wai yana jin daɗin yin wannan aikin ba ne. Yana da yi ne domin nan ne hanyar samun shi take. Da zai samu wata hanya ta daban wadda za ta iya ɗauke lalurorin shi, ƙila da zai bar wannan aikin da yake yi. To don haka, don ka samu 'yanci, wata rana kai kanka kana da guri, ƙila nan da shekara kaza, ko ba na son sai na tsufa sannan zan daina aikin da nake yi, ko kuma ina son in canza yanayin aikin da nake yi, ƙila ina son ma in shiga harka da ta shafi agaza ma mutane, tallafa ma mutane, ko koyarwa. To amma ka san yanzu kana buƙatar abin da za ka ci kai rayuwarka, shi yake hana ka samun wannan lokacin, domin duk lokacinka yana wurin nema. To ta ya za ka intu? Idan har kana da retirement plan, wannan zai taimaka maka ka cimma financial freedom, ma'ana 'yanci na kuɗi, wanda zai baka dama kai ma ka samu 'yanci. Abu na gaba kuma, dalilin da yasa kake buƙatan kai wannan tsari shine akwai garari a rayuwa, akwai rashin tabbas a rayuwa. Idan kai ɗan kasuwa ne, kasuwar da kake yi yau baka da tabbacin abin zai ɗore tsawon lokaci. Allah zai iya kawo wata jarabawa ko a samu disruption a kasuwa, ma'ana ka ga cewa wannan kayan da ake aiki da su ko sana'arka gaba ɗaya kasuwar ta matsa, ta bar gurin, musamman yanzu da muke fuskantar canje-canje, sauyi da ilimin kimiyya yake kawowa. Bayan haka kuma akwai ma nau'i na ƙaddarori da jarabawoyi na rayuwa. Akwai kama abin da ya shafi rashin lafiya, wanda idan kana aiki ne na ƙarfi, ko aikin da sai ka fita za ka nema, ko kai ma'aikaci ne na gwamnati, to za a kai lokacin da idan baka da ƙarfin zuwa aiki, to ya za a yi kenan? Kaga aiki ya tsaya kenan. Da haka kana buƙatar retirement planning domin ka ci gaba da gudanar da rayuwanka a sauƙaƙe a yanda ya kamata. Wannan kaɗan kenan daga cikin dalilai da yasa za ka yi retirement planning, amma dalilan suna da yawa. To amma saboda lokaci, sai mu matsa gaba mu ji
menene ko kuma taya za a yi wannan financial planning ɗin. Kafin faɗa mana wannan, abin da nake so in faɗa mana shine, kamar yadda ka san idan ka shuka bishiya a yau, ba yau za ka samu inuwanta ba, kuma ba yau za ka samu 'ya'yanta ba. La'alla ƙila za ta ɗauki lokaci ko kuma shekaru ma kafin ta fara ta yi girman da za ka iya samun ka mori inuwan, sannan kuma ka mori 'ya'yan itacen. To haka retirement planning yake. Abin da ake bukata wanda ya fi tasiri shine haƙuri, jajircewa, da kuma sanin cewa ga manufarka, ga abin da kake so ka cimma. Idan ba ka da wannan, to retirement planning zai yi maka wahala. Bayan haka kuma, ga waɗanda suke ma'aikata, gwamnatin Najeriya ta sauƙaƙe wannan tsari na retirement planning, duk da cewa da yawa mutane gaskiya ba zai wadace su wannan hanyar ita kaɗai ba. To amma dai an taɓuka an yi wani abu. Kamar yadda na ce, idan kai ma'aikaci ne, daga ranar da ka fara aiki, cikin cike-ciken takardu da za ka yi, yadda za a tambaye ka account number ka, lambar asusun ajiyanka na banki inda za ka dinga jin kuɗinka, to haka za a tambaye ka lambar asusun ajiyarka don retirement, ma'ana don barin aiki, wanda shi ake ce ma retirement savings account. Menene wannan retirement savings account, kuma yaya yake aiki? Ina ganin ya kamata mu tattauna wannan gaba. Idan aka ce retirement savings account, wani asusu ne na ajiya wanda ake yi domin a yi ajiya, a yi tanadi lokacin da mutum ya bar aiki, wannan kuɗin ya amfane shi. Idan kana aiki ba za ka iya cire wannan kuɗin ba. Wannan asusu ne wanda kuɗi zai shiga, amma ba ka da ikon ka cire shi sai ka cika sharuɗan cire wannan kuɗin, wanda daga cikin sharuɗan shine sai ya zama ka daina aiki, ka bar aiki, ko dai ka cimma shekaru na ritaya, ko kuma a'a kai aje aikin ƙashin kanka, kuma sai ka cimma wasu shekaru kamar shekara 50, akwai kuma adadin da za a iya baka in kai shekara 40. To waɗannan akwai ƙa'idodi kafin ka iya cire kuɗinka. To amma mu koma ma asusun, shi ya yake aiki, kuma ya ake wannan saving ɗin, ma'ana ya ake wannan tanadin. Doka ce ta Najeriya da aka yi a shekara ta 2004, wadda ake ce ma contributory pension scheme, wadda wannan tsari ya samar da tsari wanda na haɗaka, wanda kai da kake a matsayinka na ma'aikaci da mutanen da kake ma aiki za ku haɗu ku dinga ba da gudunmawa da za a sa cikin wannan asusu na ajiya, domin lokacin da Allah ya sa ka bar aiki ya zama kana da hanyar da za ka dinga samun kuɗi yau da gobe, wata-wata kenan. Abin da za ka dinga ba da gudunmawa shine kaso 8 cikin 100 na ko nawa ne albashinka, ma'ana 8% kenan na salary naka. Shi kuma wanda kake yi ma aiki, kamfani ko ma'aikatar da kake ma aiki, su kuma za su dinga ba da gudunmawa ta kaso 10 cikin 100, 10% kenan na ko nawa ne salarinka. Idan mai sauraro da masu kallo sun fahimta kenan, a kowane wata ana aje maka kaso 18 na abin da ake baka a cikin wannan asusu na ajiya. Idan an aje wannan kuɗin, me ake yi da shi? Na'am, su waɗannan kamfanona da ake ajiyar kuɗin ritaya a ciki suna da hanyoyi. Akwai yanda suka kasafa kuɗaɗenku da kuɗaɗenmu mu da muke ba da gudunmawa a ciki, mu da suke ma ajiya, suke mana aiki, sun kasafa kuɗin ne har zuwa kashi 6, wanda suke kira kashi 6 haka kenan ko? Wanda suke kira da funds. Akwai fund 1, fund 2, 3 har zuwa fund 6. Kowanne fund, ma'ana kamar ka ce wata gunduma ce, wani yanki ne, yana da makasudin shi, kuma yana da hanyar da ake zuba hannun jari da wannan kuɗin. Misali, idan fund 1 aka ce fund 1, shi fund 1 ana kallon waɗanda suke da shekaru ƙasa da 50, ana tunanin cewa za su iya ɗaukan wata kasada, ko kuma suna da ɗan sauran lokaci, to ana iya ba su dama su shiga wannan fund 1 ɗin. Idan suka shiga fund 1 ɗin nan, yanda ake investing a cikin wannan fund 1 ɗin, kusan har zuwa kaso 70 cikin 100, 70% kenan na kuɗin da mutum yake da shi a cikin wannan asusu nashi, to ana amfani da su ne
wurin zuba hannun jari hanyoyi daban-daban waɗanda suka shafi kamar equities, stock market, irin mutual funds da ma wasu hanyoyi ana zuba su. Ba wai fixed income kawai ake aje kuɗin ba, domin fixed income hanya ce wadda ba ta da kasada da yawa. Wanda ke da shekaru da yawa ya kusa aje aiki, bai buƙatan garari a rayuwan shi, bai buƙatan ka sa mishi kuɗi inda sai bayan tsawon lokaci zai ci ribar kuɗin, domin ya riga ya gama jinkirin da zai yi, ya kusa cimma lokacin da zai fara amfanuwa da kuɗin shi. Shi kuma fund 2 shi ana yi ma waɗanda suke da shekaru shi ma ƙasa da 50 ne na haihuwa a wannan lokacin. Yanayin kasadar da ake ɗauka kasada ce matsakaiciya. Akwai yadda suke kasafa kasada ɗin, ma'ana risk level ɗin sun kasafa shi ne kashi 3. Akwai low risk, akwai medium risk, akwai kuma high risk. To shi wannan fund 2 ana yin shi ne ga waɗanda suke ɗaukan moderate risk, wanda kamar mutanen da suke ƙasa da shekara 50 sai a ɗauki ƙasa da sai a sa su, ana iya sa su, suna da zaɓi su zaɓa in suna da wannan moderate risk ɗin. Shi kuma yadda ake yi, ana rage kason kuɗin da ake zubawa cikin waɗannan hanyoyin zuba hannun jari masu kasada. Maimakon kaso 70 cikin 100 wanda ake yi a fund 1, sai a sa kaso 55 cikin 100, ma'ana 55% na kuɗin shi ake investing a cikin abin da ya shafi equities, mutual funds da kuma bonds kenan. Shi kuma fund 3 shi kasadan shi kaɗan ce, ƙaramar kasada ce sosai. Shi kuma ana yi ne ga mutanen da shekarunsu ya kai 50 zuwa sama, domin a lokacin bai kamata su ɗauki kasada mai yawa ba. Kaso 80 na wannan kuɗin nasu ana aje shi ne ga hanyoyin da za su ci gaba da samar da kuɗin shiga yau da gobe, kuma ba tare da kasada mai yawa ba. Ma'ana fixed term deposit, haka kamar misali irin kaman abubuwan da suke ba da fixed return, ma'ana abubuwan da dai kasarin su bai da yawa, amma kuma ribar da ake samu ita ma ba ta da yawa, domin a lokacin waɗanda suke da kuɗin suna gab da buƙatuwa ga kuɗin su kenan. So ana sa kaman kaso 20 ne kawai a cikin wannan kasuwar da ta shafi equities da kuma bonds da mutual funds. Fund 4 shi kuma waɗanda suka yi ritaya ne kaɗai suke shiga cikin wannan fund ɗin. Wanda yake aiki yanzu, to wannan ba nashi bane. Abin da yasa, saboda shi kuma abin da ake sawa a ɗauki kasada da shi bai wuce kaso 10 ba, wanda idan kai kana aiki kana da sauran shekaru, to kaso 10 na kuɗinka in aka ce shi kaɗai za a sa a irin wannan kasuwar, to za ka ga cewa kenan ba wani abu za ka samu ba tsawon lokacin da ka zuba kuɗinka, kuma darajar kuɗi tana raguwa. Shi kuma fund 5, ma'ana na 5 kenan, shi wannan ana yi ne a tsarin waɗanda ba ma'aikata ba ne, su ake yi ma irin wannan tsari na fund 5, ma'ana waɗanda ba ma'aikata gwamnati ba ne ko ma'aikata na kamfanona. Fund 6 shine mai matukar muhimmanci a wannan tattaunawar tamu, domin shi wannan fund 6 ɗin an ƙirƙire shi ne domin waɗanda suke da ra'ayin bibiyan tsari na shari'ar musulunci. Kamar yadda na gaya muku, duk waɗannan funds ɗin na baya ana zuba kuɗin a fixed income assets, abin da ya shafi waɗanda suna ba da interest. Ana sa kuɗin a money market, ana siyan treasury bills, wanda shi ma interest ne yake yielding. Kuɗi ne na ruwa, kuɗi ne na riba. To shi wannan fund 6 an ƙirƙire shi ne musamman domin waɗanda suke koyi da shari'a ta musulunci, waɗanda suna son a sa kuɗinsu a halattattun kasuwanci, ba za a sa kuɗinsu, ba za a zuba hannun jari a kamfanonin da suke yin abubuwan da shari'a ta haramta ba, kamar kamfanonin giya, caca da sauran abubuwa makamantan haka nan. Bayan haka kuma, duk inda za a sa wannan kuɗin dole ya zama cewa wurin nan ya kubuta daga riba. A maimakon a yi investing a bonds, a sa kuɗin a bonds, sai a sa kuɗin a sukuk, wanda sukuk shi ya yi daidai da tsari na shari'a. Mun yi bayani a tattaunawar mu na baya akan sukuk. Idan baka san me sukuk ba, yana da kyau ka je ka saurari wannan tattaunawar. So haka ake yi wannan fund 6 ɗin. Sannan 'yan uwa, wannan zaɓi ne, wani fund kake ciki zaɓi ne naka na kanka. Don haka yanzu da ka sani, idan baka sani ba da, to yanzu baka da uzuri. Idan dai kana so ka bi tsari na shari'a, sai ka je bankinka
duk kamfanin da yake aje maka wannan kuɗin ka gaya musu cewa kana son ka komar da kuɗinka fund 6 ne. Idan ka komar da kuɗinka a fund 6 to wannan lokaci kayi abin da ya kamata, za a mayar maka da kuɗi akan wannan tsarin. Duk kuɗinka ba za a sa maka su a haramtaccen hanya ba, sai dai halattaccen hanya, sai ka ci gaba da neman albarka. Wasu ma za su baka zaɓi na online a intanet, za ka samu a shafin yanar gizo, za ka iya ka nemi a maida maka kuɗinka a wannan fund 6 ɗin. By default, ma'ana idan har baka nema ba kuma shekarunka suna ƙasa da 50, to za ka samu kana a fund 2 ne. Shi ake sa mutane normally. Wanda yake son ya ɗauki wata kasada ce ta daban, shine zai iya komawa ko fund 1 ko fund 6, ko kuma in ya ritaya sai a mai da shi fund 4. Amma fund 6 ɗin ko da ka yi ritaya, shi ma akwai na waɗanda suke aiki, akwai na waɗanda suke ritaya. Bambanci kawai adadin kason kuɗin da za a zuba hannun jari a kasuwar da take da kasada, shi ya bambanta, domin a yi lallaba ko kuma a yi daidai da kai buƙatar ka, nan wanda ke aiki mai ƙarancin shekaru da kuma wanda ya aje aiki, wanda shi yanzu yake morar kuɗin shi. Jama'a, saboda lokaci, wannan maudu'i ne mai matukar muhimmanci, don haka za mu ɗora wannan tattaunawa a shirinmu da zai biyo gaba insha Allahu. A yanzu dai iya abin da Allah ya ba mu iko na kawo muku kenan a cikin wannan shiri na yau. Sai ku kasance tare da mu. Idan kuna da tambayoyi, ku aje tambayoyinku a comment sections. Kar ku manta, za ku samu wannan shiri a al'ummar mu podcast a YouTube da kuma manhajojin sauraron podcast kamar su Apple Podcast, Spotify. Haka kuma muna a shafukan sada zumunta, ma'ana social media, a Facebook, Twitter, TikTok da ma Instagram, duk dai da wannan suna namu na al'ummar mu podcast. Idan kun ji daɗin wannan shiri, me zai hana ku danna mana like, kuma me zai hana ku tura ma wasu domin su masu amfana. In Allah ya yarda, a satin da zai zo gaba za mu kawo muku ci gaban wannan shiri mai matukar muhimmanci. Kafin nan, sunana Gazali Ahmad, ina cewa da ku kasance lafiya cikin amincin Allah. Ma'assalam.